Lafiya kawuna? Taram, baram, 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 barararam. Taram, baram, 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 barararam. Menene wannan kike yi? Eh? Kai, duma nan ubanki, kayan ake sa wani da ƙiƙiya kawai. Au, kawuna. Wayo, kan babbar buroba uwan mai dankali, wannan yare ta kashe ni? Kana? Wallahi bata damu ba. Shege ya arni ashe ko tausayi na mata shi don ubanta, ashe ni ne ubanta, to don uwaki na ce. Ni kace? Mai dafa miki wake ni ce. Kai, kai, mai kafa guda, kai, Kawo ka zo mu yi rawa. ban yi. Kai, da alama takawa zan yi. Kai, ki ga kuma wallahi takawa ni kai. Wallahi takawa ni kai. Kai amma gadiya kin koya min iskanci. Kai, ina ta takawa kai. Wallahi sai takawa ni kai ba ka kauta. Tunkuɗe, sarbe, tunkuɗe. Kai, da rawa ni kai. Rawa ni kai daɗi. Ciki na ciwo. Sai an jima kawuna. Kawai in liƙe shagon tiya ta gariya ta karya san ta mai son kwance. Kullum da kullum nema nake amma ban samu ba. Ta nuna na ma, fim in Masha. Ko ina zan tiya in samu. An ce ana tiya YouTube. To YouTube gidan wasa ne, an ce YouTube ma gida na. Ko ta YouTube abin da za ku yi shi na ga wanda iya rubuta Oga TV, wanda bai iya ba ce Oga TV. Za ku ga bidiyoyi na Masha su zo ɗaya bayan ɗaya. A sha kallo lafiya.